Jama'a barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci, inda muka kawo muku wani sabon bidiyo wadda zai nuna muku yadda za ka yi hacking na WhatsApp account na mutum, ka kalla messages nashi sannan kuma da sauran abubuwa wadda kake so ba tare da saninsa ba. So idan mun yi magana wannan hacking na WhatsApp account na mutum, kowa dai ya riga ya sani WhatsApp is end to end encryption, wato ma'ana akwai tsaro mai ƙarfi a WhatsApp. To amma mun yi ƙoƙari mun kawo muku wannan sabon bidiyon wadda zai taimaka kuma ya guiding naku yadda za ka yi hacking na WhatsApp account. To ba tare da ɓata lokaci ba, ina so mu gane abubuwan da za mu yi amfani da shi kamin nan mu fara wannan tutorial. Abubuwan da za mu yi amfani da shi dai za mu yi amfani ne da manhaja na WhatsApp, wanda shi ana amfani da shi ne wurin hacking na WhatsApp account, sannan a yi viewing messages ba tare da wanda mai account ɗin ya sani ba. So yanzu za mu faɗa cikin wannan aiki namu gadan-gadan. Ina so ku kasance tare da mu, amma don Allah idan wannan shine farkon kasancewanka a wannan channel, ka danna mana alamar subscribe sannan ka yi mana liking na wannan bidiyo. Mun gode. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina so in kai ku ga wannan bidiyo gadan-gadan. Yanzu dai kamar yadda kuke gani, na buɗe, na yi owning data na. Bayan na yi owning data na, yanzu na zaɓi browser ko kuma Chrome browser ko kuma Opera mini browser. So amma yanzu ni zan yi amfani ne da Opera mini browser, wato wannan kenan kamar yadda kuke gani. Yawwa, na buɗe, bayan na yi launching Opera mini browser na, ku kasance tare da ni don ganin yadda zan yi wannan tutorial. To bayan na yi launching bayan na buɗe Opera mini browser na, but it's advisable idan kana so ka ji daɗi yadda za ka yi, idan kana so ka ji daɗin yadda za ka yi hacking na yadda za ka yi wannan tutorial, ka yi downloading na wannan application mai suna WhatsApp. To kamar yadda kuke gani idan kuna tare da ni, bayan ka buɗe Opera mini naka kamar yadda nake bayani a baya, idan kuma ka so za ka iya downloading app ɗin a Play Store. Idan ka je za ka yi searching sunan application ɗin, wato kamar yadda kuke gani nake typing WhatsApp. Amma kuma ni yanzu zan yi amfani ne da website nasu saboda kar in ɓata muku lokaci. Kamar yadda kuke gani, na yi dialing whatsapp.com. Ku kasance tare da ni. Bayan ka yi dialing, zai kai ka kan WhatsApp. Gashi nan yadda za ka yi amfani da shi. Bayan ka shiga, za ka yi clicking kan main WhatsApp link ɗin, shine whatsapp.com. Kamar yadda kuke gani, idan kana so you will get this domain. Idan kana so kuma ga offers wannan related search ne kamar yadda kuke gani. To ba tare da mun wani ɓata lokaci ba. To yawwa, idan kuna tare da ni kun ga yadda na yi typing wannan, wato https://whatsapp.com/hacks.php. To bayan ka yi dialing wannan a kowane browser naka, sai ka danna alaman search, wato inda zai kai ka cikin WhatsApp ɗin. Gashi nan ya kawo ni, ka shiga. To bayan ka taɓa inda zai kai ka asalin cikin yadda za ka yi amfani da wannan WhatsApp ɗin, zai nuna maka commands kamar haka. To idan ka yi scrolling, idan ka tafi zai nuna maka open WhatsApp haka. To kamar yadda kuke gani, gashi nan a ƙasan nan. Wannan shine za mu yi amfani da shi wurin hacking na WhatsApp, wato WhatsApp haka. Gashi nan yanzu za mu fara amfani da shi. Ku kasance tare da ni. Kamar yadda kuke gani, na yi clicking, na yi open WhatsApp haka. Ya kawo ni inda zan saka victim phone number na, wato phone number wadda kake so ka yi hacking na WhatsApp account nashi. To ba tare da na ɓata muku lokaci ba, zan yi amfani ne da WhatsApp phone number na saboda in kawo sauƙi a cikin tutorial ɗin. Amma ina so ku fahimci wani abu. Idan ka zo saka wannan number, dole sai ka yi amfani da international format, wato za ka saka country number first. Kamar yadda kuke gani, a Nigeria zan yi amfani ne da phone number na Nigeria, wato zan fara da
+234 sai in saka phone number da nake so. Kamar yadda kuke gani ga phone number na phone number WhatsApp na ina saka. Bayan ka saka sai ka zaɓa what do you want to download. Idan kana so ka yi downloading messages na wanda kake so ka yi hacking ne sai ka taɓa messages. Idan kuma kana so ka yi downloading contacts ne sai ka taɓa contacts. Amma ni duka zan yi amfani da su ne a lokaci ɗaya. Wato zan yi downloading messages da kuma contacts sai ka taɓa kan hack. Bayan ka taɓa kan hack zai nuna maka installing, zai fara searching for access point for Airtel in Nigeria. Access point found initiating man in the middle attack. Zai fara baka command, zai dinga commanding. Kamar yadda kuke gani yana loading kamar yadda yake kirgawa gashi nan anan yadda kuke gani 85%, 87%, 90%, 99%, 100. So kamar yadda kuke gani is done. Encrypted authentication code found. Yauwa kamar yanzu wato an riga an kammala kenan. So yanzu yana ƙara reading wani command. Kamar yadda kuke gani in kuna tare da ni kasance tare da ni. Yana ƙara reading na wani command, yana ƙara reading na wani command, yana ƙara reading na wani command. Inda zan jira na wasu ɗan wani lokaci kaɗan kamin ya kammala. Ku kasance tare da ni. Kamar yadda kuke gani ya je 90%, ya je 93%, ya kusa kammalawa. Yana reading, yana 99, 100 successfully decrypted. Wato ya riga ya decrypting duk wasu security na WhatsApp account ɗin kamar yadda na saka number daga farko. Wato login ID and authentication code. Connected downloading messages and contact. Messages and contacts saved on our server successfully. You may download them here. Kamar yadda kuke gani yanzu komai ya riga ya kammala. Na riga na hacking, na riga na decrypting wato na riga na buɗe asalin WhatsApp account ɗin. Duk messages da yake ciki da kuma contact duka yanzu zan iya accessing nasu, zan iya samun su ta sauƙi. Yanzu next step ɗin shine ba tare da na ɓata muku lokaci ba zan taɓa wannan alama da yake nuna download them here. Idan ka taɓa zai loading. Bayan ya yi loading zai kawo ka human verification inda za ka tabbatar musu da cewa kai you are not a robot. Saboda ba sa so robot ya yi amfani da wannan manhaja. So ba tare da wani ɓata lokaci ba yanzu abu na ƙarshe da za mu yi shine kamar yadda kuka sani mun riga mun gama komai. Abu na ƙarshe shine za mu yi verifying. Kamar yadda kuke gani ga wani box anan empty box. So zan yi clicking. Bayan na yi clicking kamar yadda kuke gani kasance tare da ni. Bayan na yi clicking zai nuna min one more step. Complete any option below to finish the verification. Yanzu za ka ɗauki kowane survey kake so. Idan ka kammala survey ɗin zai kai ka. Zai buɗe maka wato gashi nan ga file ɗin nan a riga an yi hacking compressed in zip file gashi nan kamar yadda kuke kallo. Idan kuna tare da ni ina fatan kuna tare da ni. Ga file ɗin nan wato na wannan WhatsApp number da na saka kenan 28 27 54 34 zip to ZIP. Kamar yadda kuke gani hack file compressed in a zip file. To yanzu next step na ƙarshe wato bayan mun kammala komai kenan. Abu na ƙarshe da zan yi shine zan taɓa download. Bayan na taɓa download nan shine zai kai ni inda zan yi accessing contact ɗin. Idan na yi downloading zai ɗan yi reading sai kamar yadda kuka sani yadda ake downloading file. Bayan na yi downloading file ɗin zai sauko kan wayana inda zan je in buɗe in kalla messages da kuma contact da nake so in yi accessing. Ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel inda za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi masu ma'ana, masu kyau da ɗaukan hankali da ƙayatarwa. Ni ne naku Checkers Blog. Ni ne naku Mr. Abdul CEO Checker Blog.